marubuci daga kan edita daga kan duk wani wanda ka sani a cikin masana'antar kari. So saboda haka kana to surutai kana so kai calling attention din mutane ko kuma ka bata masana'antar musu maganar da Mama Tambaye ta is simple cewar ita aiki da ta ba ta ubatar sama da 2,000 sama da 10,000 wannan kowa ya sai rikicin tsufa ne dukkanin mu nan babu wanda bai kira Mama Tambaye a waya ba kuma Mama Tambaye ta ce ita kaza ta faɗi dalilai na kare kanta to bai kawo wannan maganar kawai saboda Alinu da Falale Dorayi sun yi magana akan cewar su sun bata sama da haka Falale ba ya fito ya kare sauran producers bane waɗanda suke cin haƙin mutane Alinu ba ya fito ya yi magana bane akan wai mutane da suke cin haƙin kusu ba akan su yi magana ba yana magana ne akan shi aikinsa da ya ga abin da ya sanya bata tunda ita ta fito ta ce duniya ba ta ba ta sama da haka ba Falale Dorayi ya fito ya yi magana akan wannan abin saboda haka da Allah idan kana so kibu ɗanka ka san me zaka dinga yi da Allah ka daina yin abin da zai dinga shafar masana'antar saboda wallahi duk lokacin da zaka fito ka zo kai irin wannan bidiyon wallahi tallahi sai mun fito mun baka amsa saboda mun ga kamar kana nema ka taɓa mutunci da kuma martabar mu masana'antar mu kuma wannan masana'antar ba mu da abin da ya kai ta wallahi Naziru baka isa ba duk sanda ka fito kai magana sai mun fito mun baka amsa yau ka kiyaye ka iya bakinka ka san iya abin da zaka fito ka faɗa babu wanda yake jin tsoron ka a cikin mu ba kuma wanda ka isa ka fito ka gaya magana a nan wajen bai fito ya baka martani ba saboda haka ka kiyaye wallahi